alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ina masoyan mu. Masu kallon shirye-shiryen mu ga wani sabon season ya fito daga TikTok. God, thank you. Daga TikTok series film. Action. Daga TikTok series. Ku je a jere, mu je action. Daga TikTok series film. Riva, ku maimaita. Ku koma ku Daga maimaita. TikTok series film kawai lokaci guda. Amu wa alaikis salam. Sannu. Yawa sannu. Wace ce ke ban gane ki kuma wance ban waye ki ba daga ina? Ni kawar Aisha ce. To naji ai ina ganin ki. Na san aike yar gida ce ke banda abin ki ma da kika zo ai bai kamata ki sallama ba. Kawai ki shigo gidan su fa Aisha fa gidanku ne. Allah sarki to ina Aisha take? Aisha dai wallahi bata dai da fita ba. An kira ta business ta ce za ta tafi business. Kin san yar business ce ai. A'a magana zami na tsakanina da ita akan harkar da muke yi. To ki kira ta a waya. Ba kati a waya ne. Ai wallahi ina ganin ki na san kima yar family house. To shikenan. Bari in je in same ta. Zan kira ta a waya. Yawa ki je in kin je kika same ta a wajensa. Ki ce mata dan Allah kan fa ki manta sako ne. Ki ce masa kanin Aisha ya ce yana gaishe shi. To shikenan zai ji sai an jima. Ki ce kar ta manta da sako na fa. Ba damuwa. Askirim din nan jiya ta ka yau kar ta manta. To ba damuwa ina gaishe da ba. Yauwa. Ai wani zubin Allah sai na sa sistana a gaba. Ni ma ta je ta dora ni a business kuma ta koya min yadda ake business. Tunda ita ma yar business ce. Yauwa. Amma wannan doya daɗi. Wallahi da zila ina illa. Ai ko ta ji onga. Ai da ganin ta so wai suya ce. Ni ma dai na gani tsawon hannu ce. Amma na san je lafiya ne nan mace. Wannan tana da uwar ɗaki yau. Wannan haka yake. Lafiya da zila ke gaya ni. Ana haka yake. Da sarauta. Shi ne abin da ba. A kin biya mu ko wallahi. Wallahi kin biya. Aisha doya ki dai. A ƙaro ke nan. Ya samu. Kuma ya ji yayi maɗauki. Ya yi mata mai. Amin. Doya ta yi ɗaula mawa. Ta yi kwashe da yare. Ai ya ji mu mun ga guri. Kullum muna nan. Ai kullum sun zo mun da layi a nan layi. Ne jin ma. Hawa! Na waya ta ban ga waya. Amma dai na zan yi aji ko ina. Zan yi aji wa zan yi tsora zai kwa ta gobe sai ka cikin ɗakin mai ta yi yiwuwar ɗin gani. Ina waya ta. Sai an ci ban ga bai ba sai dai a duba gaskiya amma ni ba ki ban ko ba. Ni ba ba sai ba sai dai a duba. Na aje waya yanzu ne mai ta wurin naka. To a dai duba a ci gaskiya amma bai bani ba. An ji tahi mu tafi jiran ma. Ba wani zancen tafiya. Kuma ba wani magana a bani kuɗi na ina waya ta. Waya kuma. Waya. Wani irin waya? Waya dai wanda ake sa kati a kira a daga a ji magana. Daga zuwan mu zo miki ciniki ka kura mana sharrin sata. Ba wani zancen shi. Lokacin da na ajiye waya ta kuna nan. Ban san a ina na ajiye ɗaya ba. Na yi kuna tsohon hannu kun ɗauka. Wa za a sace? Allah ya sa ni ku yi kishiyar mai doro. La ya sa ba ku ban taɓa sata ba. A to yau an yi. Ko a ban taɓa sata ba saboda haka ko wallahi ba za a fara a gida. Wani ya ce Allah da bayo ina zuwa tukuna kuɗi. Allah ya sa ni ku yi. Wallahi da na kiyaye ni ba. Wallahi ku kiyaye ni ba tarawai. Na ci tafa na ci magar na ci marin bi wallahi ba inda ban je wallahi kada hukunci na ya tashi ba waya ta ba waya ta Kawai jiran ma ake an so mu tafi. So mu tafi. sai inda na kuje wallahi sai ne maka tik na ga waya ma sai ne miki tik wallahi na ai na san me ka ce yake ce miki ke ai daidai ne in kira suna ba so da mutum shi ne a ga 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 a so da shi
Marayi da rai dan fashi da makani ga wayan na taso a jirin dole da ya koko jiki na yi sai kiwa amarya ta dafa bai wata bayan ki ba sarar jiya shan ya ki jawo mana abun kunya abun fadi hajjani wallahi na bana ba kani wallahi bana ya ku ya ce ni abu ta ba mun shago kawai ku fita Cike baki. Action. Assalamu alaikum masoyana. Ya ku fara kallon sabon fina-finan a cikin tashar da TikTok. Shiga abu